Husaini yan kaciya. Baba ina yini ga kuɗi na akai mini, yarinyar ta mini kar ai aikin da na sani baba. Baba kai mini tarbiya tun ina yaro ɗan kankani, na je makarantar addini har da na zamani. Yanzu na gama wannan na kama sana'ar zamani. Baba sai dai aure ya rage yanzu za kai mini, to ko da na gini ko babu batun gini, ni dai burina ka cika mini Allah ya ja daren baba.